Jarumi Shu'aibu Lawan Kumurciya doke jarumi Adam A Zango a wata gasa da aka gabatar a shafin Kannywood Celebrities kai tsaye daga tashar Murtala Keke AMD. Kannywood Celebrities sun wallafa a shafinsu na Instagram jarumi Adam A Zango, Shu'aibu Lawan Kumurci, Sadiq Sani Sadiq, Aminu Sharif Mono a cikin su waye fi iya taka rawar fada a cikin fim din su. Inda mutane suka dinga zaben jaruman su, wasu su ce Sadiq Sani Sadiq, wasu su ce kuma Kumurci, wasu su zabi Adam A Zango, wasu kuma su ce Aminu Sharif Momo. Hakan ya sa muka tabbatar da kalma cewa jarumi Shu'aibu Lawan Kumurci ya fi kowa samun maki saboda dama tarar acting din nashi ne, sai kuma jarumi Adam A Zango mai take mushi baya, amma kuma dai ga dukkan alamu Shu'aibu Lawan Kumurci shi ya ci gasar saboda dukkan daukacin mutane suka zaba Shu'aibu Lawan Kumurci suka zaba. Shi kuma jarumi Adam A Zango suna bashi rawar takawa akan kowane rawar da aka bashi. Shi kuma Sadiq Sani Sadiq soyayya da barkwanci. Aminu Sharif Momo kuma suka ce ya fi rol din cin amana. Duka dai sun zaba dai a shafukan nasu na Kannywood Celebrities wato masoyan su baki daya. Kai tsaye daga tashar Murtala Keke AMD da makaranta da tashar a koda yaushe ku danna subscribe kana kuma kula sa kararrawa. Tashar Murtala Keke AMD.